ka Aminu fa kyamaraman. Ɗan yi da gani. Ɗan sa hannu duka. Daga fuska ta daga ne nake yi. Da fuska. Ba ki haka? Ɗan yi haka. Ɗan daga kan. Yawwa. Ɗauko man ki sake sawa a hannunki zai same shi tight sai ka same shi very tight. Ya karki sauri. aiki sauri. Muje. Ya ki zubo shi. Matsa ɗin. Kin matsa ko da ya miki yawa karki damu. Rage shi sai ki matso. Hannun ake so a ɗauka. Hannun ake so a ɗauka da zubar man. Da zuban man. Kuma da shi kan wancan abu zube matse shi a hannun karki ta. Karki shafa a jikin ki za ku yi shi nan. Kun matso da yawa. Ƙarfi yake yi. Ya yi kwata. Ya mazure shi ana. Shahada da ɗan goge na fuskar ki. Saboda yanzu very tight ne za mu ga zuban man a hannun ki. In ma gan shi za mu ga kin yi haka. Zai kuma kai fuskar ki da wannan murmushi. Oh, ala salon sa. Ɗan goge fuskar. Aina. Da sai sake goge fuskan kafin in sha. An duba mana tishu. An ɗauko shi a yi magana a sai dai su dan ba mu tishu